Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Insha Allah yau za mu koya muku yadda za ku saida wato ainihin coin ɗinku a Binance ya koma USDT, daga USDT kuma mu nuna muku yadda za ku saida USDT ɗin kuɗinku ya koma wato ainihin account ɗinku na banki ta hanyar P2P insha Allah. To amma yanzu bara mu fara koya muku yadda za ku saida coin ɗin ya koma USDT, kafin kuma mu shiga kai tsaye mu nuna muku yadda ake saida wato ainihin shi USDT ɗin kuɗinku ya koma account ɗinku na banki. To yanzu kamar yadda kuke gani insha Allah za mu fara koya muku yadda za ku saida shi ainihin coin ɗinku. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu mun shiga Binance ɗinmu, to za mu je kai tsaye mu shiga wallet ɗinmu saboda mu je mu nuna muku yadda ake saida shi kansa coins ɗin ya koma wato ainihin USDT. Yanzu sai ka shiga ka danna akan abin da ake kira da suna wallet. Gashi nan mun shiga Binance ɗin, wannan shine Binance home kenan. Sai mu je kai tsaye mu shiga wallet, wato inda ainihin coins ɗin namu suke. Kamar yadda kuke gani zaka danna ne akan wallet, gashi nan mun danna ya fito mana kamar haka. To wayannan sune coins ɗin da muke da su. To za mu zaɓi ɗaya daga ciki mu sai da shi ko mu nuna muku yadda ake sai da shi. Sai mu zaɓi wato ainihin mu koma mu ɗauki market. In muka shiga market gashi Dutch ne shine a farko, shi za mu siyar. Sai mu yi clicking akan sa kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana Dutch/USDT. Sai mu danna akan buy akan sell kai afwan. Muka danna akan sell, to shine zai kawo mu nan mu tabbatar wajen market ɗin nan market aka sa ma'ana farashin kasuwa. Sai mu zo mu danna akan 100% gaba ɗaya kenan za mu sayar. Sai mu danna akan me sell Dutch. To Dutch ɗin mu gaba ɗaya za a sai da shi ya siyi kenan. Kuɗin mu zai dawo wato ainihin zuwa kan wallet ɗinmu, inda kuɗin mu zai je ya tsaya akan me USDT. Kun ga mun sai da Dutch ɗinmu akan USDT. To amma yanzu shi wannan USDT ɗin yana kan me, yana kan spot. To saboda haka sai mun transfer wannan USDT ɗin from spot to P2P wallet. Kamar yadda muka muku bayani a baya, idan ka siyo USDT ta hanyar P2P, to kaga USDT din za ta tsaya akan me, za ta tsaya akan me P2P ne. To sai ka transfer ta zuwa me spot, sannan zaka iya siyan coins. To shi ma haka in zaka siyar, idan ka sai da coins akan spot, to sai ka transfer coins ma'ana in ka sai da coins akan spot, to sai ka transfer wannan USDT din zuwa me, zuwa P2P, sannan me zaka iya sai da ita USDT din. Yanzu za mu nuna muku yadda za ku transfer ita wannan wato ainihin USDT din zuwa me, ma'ana ainihin wato P2P, domin ka siyar kuɗin ka ya koma zuwa account ɗinka. Yanzu kamar yadda kuke gani wannan wallet ɗinmu ne, kuma ga USDT ɗinmu nan tana me, tana spot. Gashi nan daga sama za ku ga an sa spot. To yanzu ya za a yi ka transfer wannan wato ainihin USDT din from spot to me P2P. To yanzu daga sama za ku ga wani guri an rubuta deposit, withdraw, sai transfer. To sai ka danna akan transfer. Kana danna akan transfer zai kawo ka nan gurin. Za ku ga an sa me from spot wallet to P2P wallet. To za ku ga wani guri an sa me BTC. Ga wata kibiya nan ga gefe, sai ka danna akan kibiyar zai kawo ka nan. Sai ka saka me USDT, tunda mu me USDT za mu transfer. Kaga to in ka haka zai kawo ka nan gurin, gashi nan USDT. Daga ƙasa gashi nan an sa amount. Sai ka saka me amount ɗin USDT ɗin da zaka yi me, da zaka yi transfer zuwa P2P, domin ka sai da ita kuɗin ka ya koma wato ainihin account ɗinka na banki ta hanyar P2P. Gashi nan a ƙasa ga amount ɗin ita USDT ɗin, sai ka rubuta gaba ɗaya. Kana gama rubuta sai ka daga ƙasa za ga an sa ma transfer. Kana transfer gaba ɗaya USDT ɗin da kake da ita za ta koma me, za ta koma zuwa wato ainihin P2P. Gashi nan kana danna transfer gaba ɗaya USDT ɗin da kake da ita za ta koma wato ainihin zuwa P2P. To shikenan ka gama. To yanzu bara mu je kai tsaye mu nuna muku yadda za mu sai da ita wato ainihin USDT ɗinmu, kuɗin mu ya dawo wato ainihin account ɗinmu na banki ta hanyar P2P. Yanzu tunda mun buɗe Binance ɗinmu, sai mu danna akan me P2P trading kamar yadda kuke gani. Mun danna akan P2P trading, sai mu danna akan sell, ma'ana za mu sai da wannan USDT ɗin da muka wato ainihin transfer from spot to wato ainihin P2P. Yanzu za mu je mu nemo wanda zai siya wato ainihin USDT ɗinmu, ma'ana za mu sai da USDT da 50,000 yanzu. To za mu je mu nemo wanda zai siya USDT daga 50,000 zuwa sama. Sannan kuma ku lura da wani abu, ku nemi wanda suka yi trading da yawa. Ma'ana za ga wani guri an sa ma'ana trade, an sa number a gurin, ma'ana ya yi trading sau kaza. To za ku gani in ya yi trading da yawa, sannan kuma an bashi ma'ana lambar yabo, za a ce ko wani maki na trading, to da irinsu za ku duba wato ainihin ku trading. Sannan kuma abu na gaba, ku duba wanda yake da ɗan yellow bottom ɗin nan. Amfanin duba wannan yellow bottom ɗin me, shine wanda za ku transfer masa kuɗi, ko kuma wanda ya transfer muku, za ku yi mu'amalar transfer ta banki kenan da za ku ga wasu
alamar Binance ne a gurin, ko kuma ku ga wani purple ne a gurin raye da sauransu. To mai alamar yellow nan gashi nan za ku ga wani wayannan guda uku kun gani duk alamar yellow ne, ma'ana ta banki za ku tura musu kuɗin, to da irin wannan za ku yi mu'amala. Sannan kuma ku manta ku duba wanda yake da percentage na wato ainihin mu'amala da mutane mai yawa, za ku ga an sa mai trade a gurin. Bara in ba ku example, za ku ga an sa trade, yanzu za ku ga ga wani nan the very stone x chai, za ku ga ya yi trading sau 823, kun gani an ba shi percentage 95.59. to yanzu kaga shi za mu ɗauka da shi za mu trading, sai mu clicking a kansa mu danna wato ainihin sell kenan, sai mu danna a kansa da shi za mu trading, tunda ya yi trading yawa sai mu danna a kansa. To idan muka danna a kansa zai kawo mu nan gurin. To yanzu akwai wani ɗan calculation da ake yi, kun ga shi zai gashi nan daga sama an sa price ɗin USDT, ma'ana zai sai USDT guda ɗaya akan me 483.56. to akwai dan wani calculation da ake yi, sai ka zo ka sa tunda zaka sai da USDT ta 50,000 ne, sai ka sa me 50,000 divided by wato ainihin amount din na USDT ɗinsa, price ɗin USDT ɗinsa, sai ka ce 50,000 divided by 483.56 shine zai baka mai 103.399784928449. to wanda sai kai approximation daga kan 103.3 to wannan 9 din sai ka ɗauko 9 din gaba ka ɗauko ɗaya daga ciki sai ka ɗora, kaga zai baka mai 103.40. to shi zaka zo ka saka akan wannan inter quantity, shine in ka saka zai baka mai USDT ta daidai da 50,000 kenan. Haka ma idan ta 20,000 ne haka za ka yi. Haka ma daidai na ga yanzu ma dalar ta tashi ta koma mai 494. to amma koya ta tashi dai haka za ka yi. Wannan shine yadda ake yi. To gashi nan mun yi approximation, gashi nan mun sa 103.40. to wannan shine yadda ake, sai ka danna akan kasa a payment method, sai ka gashi nan zai kawo ka nan sai ka clicking, yanzu yana kawo ka sai ka danna mai sell USDT. kun ga to da zarar ka danna sell USDT nan sai ka tsaya ka jira, zai turo maka kuɗi ta wato ainihin account ɗinka, za ka ga alert ya shigo maka a wayarka. to in ka ga alert ya shigo maka sai ka saka masa odarsa. to wannan shi yadda ake sai da wato ainihin USDT a kuɗinka ya koma account ɗinka na banki ta hanyar P2P. sannan kuma kun ga yanzu gashi nan amount 50,000, price din USDT ɗinsa da zai siya duk guda ɗaya 183.56. sannan kuma quantity din adadin USDT ɗin na 50,000 shine 103.40 USDT 50,000 kenan. to wannan shi. sannan kuma ga order number nan, ga create time, ga buyers nickname da sauransu. daga sama za ku iya danna alamar kira wanda number za ta fito, idan ku ga ya daɗe bai turo muku kuɗin ba sai ku mai magana ku ce kuna jiran sa. daga gefe kuma ga wani ɗan button nan za ku iya mai shi kuma text message, gefen wajen alamar wayar lambar kenan, gefen wajen alamar telefon nan in kuka danna shi kuma za ku iya mai text message ne in kun ji shiru bai turo kuɗin ta wato ainihin account ba. yanzu sai mu koma dai mu jira shi zai turo mana kuɗi ta banki, wanda za mu ga alert gashi nan time yana tafiya. to in ya turo mana, to gashi nan kun ga ya turo mana, gashi nan alert na banki ya zo. bara mu shiga mu nuna, kun gani gashi nan ya turo mana mai 50,000. gashi nan Collins menene Uchena Okaha ne ko menene, gashi nan dai sunansa ya turo mana send from Kuda, ya turo mana 50,000. to yanzu sai mu koma sai mu danna akan confirm receipt, ma'ana za mu saka mai, sai mu danna I confirm, sai mu danna akan confirm, shikenan mun saka masa USDT din da ya siya a gurin mu. wannan shine yadda ake yi. yanzu za su turo mana code ne kafin ta isa zuwa gurin sa, tabbatar mu ne. in suka turo mana code za su ce mana send, sai mu clicking akan send, sai a tura mana code zuwa wato ainihin number mu, sai mu zo mu saka. da zarar mun saka shikenan mun saka masa, kun gani 50,000 successful sold 103.40 USDT, ma'ana mun sai masa da USDT ta 50,000. a ƙasa lagu an sa positive ko negative, how your trading experience, sai mu sa positive ba mu samu matsala ba. to wannan shine yadda ake don kenan. shi kenan odan mu ta yi. za mu ajiye muku link ɗinmu na wato ainihin telegram ɗinmu, wanda bai gano wani abu ba zai iya contacting ɗinmu a link ɗinmu na telegram ɗinmu. mun gode.